birnin Delhi ne a India. Kamar da dai aka sani an yi shiri na a zonan domin bidan lafiya na wasu matsaloli da muke tare da su ne da malama Zina. Ita malama Zina akwai cikakken harsashi a jikinta, sannan kuma bayan haka nan akwai bukatan canjin kokon gwiwoyinta guda biyu da kuma wasu matsaloli ne, kuma akwai baragwazon harsasai wanda ba suka farfashe, yan ƙanana a idanuna da kuma wasu a hannuna da kuma wasu a cinyata ta dama, wanda su ne suka rika yin aman guba wanda ya sababa wayansu matsaloli, wanda daga baya muka gano su suka sababa min wannan stroke na farko da na biyu. To muna tunanin abin da ya kamata a yi na farko shine ainihin kwashe wayannan harsasai, wanda wayansu yin a wannan aikin ba za a yi a gida ba, kuma likitoci suka ce a je waje inda ya kamata a yi. To kuma sannan na biyu a kwashe guban da suka amayar, wanda wasu aka ce suna zaune a ƙashi ne ma, da wasu a tsoka, kuma yakan ɗauki lokaci kafin a gama kwashe su. To sannan kuma ina da matsalan ido wanda shi ma har wala tuntuni likitocin da suka duba mutum bayan da aka yi man operation na biyu gani na ya rauni, suka ba da shawarar shi ma aje inda ya kamata domin a yi aiki. To wannan duk muna murnan cewa in mun zo nan Delhi za mu sami asibitin da ya dace domin a yi wannan aiki. To kuma waɗansu cikin likitocin da suka zo wajen mu a wancan suka je da ba ina Najeriya ba, suka je wajen mu a Najeriya, su ne suka ba mu shawarar wannan asibiti da ake ce ma Medanta. To kuma shi yasa mu muka biɗi a kawo mu nan asibitin. To tun kafin a kawo mu, wanda kuma kudan akwai mu na gida, muka ji labarin cewa ofishin jakadancin Amerika ya sa tsama akan wannan asibiti, ka cewa kada su karbe mu mun zo, kuma har ma sun ce ba su karbe mu. To samu na tan to aje wani wuri in aka zo din. To daga baya kuma sai aka ce mana an warware wannan matsalan, yanzu sun yadda. To sai kenan sai muka kamo hanya. To muna isowa muka sami tariya na su ma'aikatan asibitin tun daga filin jirgin sama har zuwa asibiti din. To tun muna cikin ambulance suka ba mu labari na cewa ainihin akwai mutane da suka yi dafifi a filin jirgin sama, domin koda su gan mu a lokacin da za mu shiga ambulance. Amma sai suka yi wadare su, suka ajiye ambulance guda biyu a gaban su, wacewa a nan za mu shiga, yanan za mu shiga. Amma sai suka ɗauke mu a wani ambulance suka fita da mu, saboda haka mutanen da suka yi dafi mun san ba wanda ya ko da ya hango mu. Sannan kuma suka ce har wala mutane a asibiti sun yi dafifi don su ma su ga shigan mu asibiti. So sai ma sai suka ce amma muka je za a shiga ta kofan bayan. Suka ce sun yi haka ne saboda yawan mutanen nan mai yiwa su kamar da suka ce da ingilisi mobile mutum ne ainihin mutane saboda suna ƙwarin ko su taɓa mutum ko sauransu ya zama haka ne wani abu ya kawo haka dai suka ce. To bayan da muka zo sai muka fahimci cewa a wannan asibiti ko ma mu ce wannan ba sarari ne wani ma'aikacin ofishin jakadancin Najeriya ya gaya mana cewa kafin ma mu zo sun riga sun yi taro da ma'aikatan asibitin nan da su ofishin jakadanci da ma jami'an tsaro akan ya za a yi da muka zo. Saboda sun riga sai muka sun kawo mu ne wani wurin tsaro wanda ya fi tsanani ma akan wanda muke a ciki a Najeriya. Sai zama har yanzu suka shigo da 'yan sanda da bindigogi, sannan kuma su da ma'aikatan ofishin jakadan Najeriya da yawa. To kuma dai sai muka lura cewa ainihin an kama wani kangi ne wanda ba dama asalin abin akan aminci ne. Ko a gida a Najeriya sun yadda misal inda suke tsare da mu sun yadda ba wanda zai duba mu sai likitan da muka zaba muka yarda. To amma gashi anan mun fahimci cewa su likitocin da suka ba mu shawaran a zonan din
kusan ba su da ta cewa sun ma nuna musu su ma gaya mana da muka yi magana su cewa lalle su ba sai dai su zo su ba da shawara kawai, amma wannan asibitin ke da ikon ya zaɓi abin da ya ce to ai mun ce bisa aminci ne muka zo nan, ba zai yi kuma mu ga wani likitin da ba mu san shi ba mu amince da shi ba, kuma inda muka aminta ba su gaya mana wani abu game da shi bai taɓa mana ciki don kada a yi abin da aka so a yi wanda harsashi bai yi ba a yi shi ta wata hanya. Saboda haka muna ganin da gaskiya abubuwan da muka gani a nan ya nuna mana cewa ba mu cikin aminci sam, kawai an kawo wani wuri ne aka tsare. Ni an tsare ni shekara yau 13, amma ban taɓa ganin tsoro irin wanda aka yi ma'anan ba, kamar hatta ɗakin